sai Allah ta'ala ya ce wa idhal ardu muddat, haka nan idan kasa aka miƙe ta aka shumfuɗe ta ta zama lebur, aka gusar da dukkan duwatsu da ke samanta da wani tudu da gangare duk ta zama lebur ta zama santa abu guda ɗaya, to a wannan ranar shi ma akwai abun tsoro, wato ita ce ranar tashin alkiyama. Za ka ga saman nan tana da tudu da rami da gangare a yanzu, to ranar alkiyama in ta zo za a yi lebur ɗinta gaba ɗaya ta zama ba tudu ba gangare, hatta waɗannan duwatsu da muke gani manya-manya su ma gaba ɗayansu da su diddige za a yi lebur da su, zai zama babu waɗannan duwatsun, za a sheke su kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta, wato suna tambayan ka dangane da wai duwatsu in an zo tashi alkiyama ya za a yi da duwatsu. Wato wani lokacin idan ina fassara akan maganar duwatsu sai ga kamar yan Najeriya ba su gane ba, saboda mai saboda ba mu da duwatsu. Idan ka je wasu kasashen ka dinga ganin duwatsu iya ganin idonka iya kallonka, sai ka dauka ba irin duniyar da kai kake ciki bane, ko ka je ga ganin tuddai wato tudu irin na yashi wanda in ka hango su za ka dauka wasu manya-manyan duwatsu ne, sai ka zo sai ka ga yashi ne kawai ba wai dutse bane. To in ana maganar jigawa ko rabuwa in aka fassara sai kaga kawai mutumin Najeriya ba zai iya gane wannan ba, saboda irin waɗancan din ake nufi, duk da muna da shi amma namu kanana ne. To ana tambaya ne saboda girman duwatsu a duniya da yanda suke tokare da wannan kasan, sai wani yake tambaya to idan an zo tashi alkiyama yanzu waɗannan manya-manyan duwatsun ya za a yi da su, su ma za su tarwatse ne, su ma za su kare? To shine Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa suna tambayanka dangane da duwatsu, ka gaya musu za mu sheƙe duwatsun nan sheƙewa. Ai ina ji an san ma'anar sheƙewa, idan aka sussuke gero ko dawa aka zo aka samu inda iska take filfila ana sheƙewa, za ka ga wato ainihin dusan tana bin iska ne kawai, hatsin shi ne yake zuba a kan kwano. To yanda wannan dusan take bin iska haka duwatsun nan gaba ɗaya za su zama kaman auduga, kaman gashin dabbobi, suna ta sheƙewa suna ta tafiya, sai ka ce wani abu kawai wanda bai da wani tasiri bai da wani karfi. To haka duwatsun da su zama idan alkiyama ta zo tashi, kaga wannan abun tsoro ne, abun tashin hankali ne, a ce duwatsu manya-manya irin wannan sun diddige sun zama kamar hayaki kamar auduga, wata kunul jibalu kal ihnil manfush, su zama kamar auduga wanda aka sheke ko kamar gashin tumaki wanda aka yanke aka sheke suke bin iska. To lalle wannan yana nuna maka tashi alkiyama ba karamin abu bane, abun tsoro ne. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa suna tambayan ka dangane da duwatsu, kace za mu sheke su shekewa, sai mu zama basu kuma inda duwatsun suke, sai ya zama wani fako ne wanda aka yi lebur da shi babu tudu, wato ainihin babu gangare. Haka nan za a bar wato ƙasa, ko ina kana hango ko ina da ina, in ka tsaya nan za ka hango doguwar tafiya kana hango ko ina da ina, saboda babu tudu babu gangara. To wannan shine ma'anan wa idhal ardu muddat, idan ainihin aka shimfuda ƙasa wato ainihin shimfudawa kenan. Wannan kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, al'amarin ba kamar yanda kafure suke tamaninsa cewa wai abu ne mai sauki ba. Idan aka dandaga ƙasa dandakawa aka yi lebur da ita, to wannan lokacin ne za ka gane cewa lalle tabbas alkiyama wato ainihin za ta tashi, kuma duniyan nan za ta kare duk yanda aka gina ta aka kawata ta. To kuma akwai ranar da za ta zo ta rushe, makoma ita ce lahira, gidan da za ka dawwama a ciki har abadan abada, baya rushewa baya tsagewa, kuma babu ranar da za ka fita.